coming, touching, kissing, in the rain. Yanzu ma ina zan ga Muhammad Sani. Duk wallahi yau yawo zamu yau na inna lillahi. Ba dai hafi sallah ba ni ga yanzu ma wallahi ko abin ga samu ko iri ba samu ba. To ya kamata yanzu wallahi in ji Sani duk inda yake. Yau yawo zamu yi. Dama bai taba gani ina tuka ke ba labari ko rike bashi. To yau ko umma ka cin ubanki kanta yau. Umma ka cin ubanta. Sai mun je yunwa. Sai cikin ma ya saka ce mu tsaya mu ci abinci mu koshi ko mu ƙara hawa. I am coming. I am coming. Wallahi sai daga gina tura ma nan ni kai nake bida. Mu je yawo. Dun ka san yau sallah. To kai gashi ba a je ko ina ba na ka faɗi nan wurin sannan kuma kana cewa wallahi burki na yi taka burki wallahi kika mu kawai na zubi amma kai ka ramu wannan ko da can muna gurin muka faɗi ko mun wada mun mutu za mu tashi ya zaka ce kai ina mun nan wurin gashi ina gari ka faɗi ka ramu wannan Muhammad Sani ka mu je dai ka san hafi sallah dole mu je mu gari hello ba sallahi ba amma idan na sa sai ka kira ka ga mashi yawo za mu je yawo ne hafi sallah yawo ka ga mashi haka ko ya yanki ya yanki ya shi mu je ai na wurin aka je aka samu na hadu wallahi amma yanzu wallahi in muka ko hado maka ko mun mutu ne za mu tashi sai mu tashi Sani yau tana maka yi marga za mu je kokona a mu je mu ne ka san marga ta ne ni kuwa na so mu ne sabon gari ba na haje ne sabon gari ka san yau sallah ha to kuma mu je margan ne mu je ko kai Sani ka san marga na ko gici da Allah kai ba kai ka ce ka iya kike ba a gaskiya kike kan habin ne sun wallahi gurin na kai ka san America da Italy an yi gasar tsere keke ne zo na daya wallahi ƙarya kake wallahi ya ƙarya kai ka sani wallahi game da keke nan faɗi da waje ba wallahi ƙarya kake kuma matsala aka samu kai da kake man cewa ka kike na sha bar aka ji na sha bar aka na kuma buge ka so ne gaba ɗaya ba shi gare ki buge ka so ne gaba ɗaya ko ga hado Allah ya kawo ta game da keke nan gaba ɗaya arewa ba mai gura maka duk duniya kai maka ka sani ƙarya kake ka ce Allah ya kawo gaba ɗaya ya za a kai da kake man cewa ka kike min ka zo ka yi da mu da ciwon Allah ya kawo ita kanka ko wuce ba yawa ma ba ai wala ba yawar kai aka shegi ba ga ko kiwa bakara kara mai sai shegi ana shegi ya jama'a sara ma wallahi sai amma mu yi gudu ba sara Allah da ka tsariya